A duk lokacin da al'umma suka himmatu wajen sare bishiyoyi babu kai babu gindi kuma ba tare da mai gurbin su da wasu ba, kuma a duk lokacin da al'umma za su himmatu wajen cinnawa dazuka da gonaki wuta ba tare da ka'ida ba, sannan kwatocin mu muka mai da su wajen zubar da bola, hanyoyin ruwa muka gina gidaje akai, to wannan shine yanayin da zamu tsinci kanmu na gurbatar yanayi da lalacewar muhalli, zaizayar ƙasa, ambaliyar ruwa, rushewar gidaje da kuma jawo asarar rayuka da dukiya sakamakon rashin sani da ganganci. Yanzu haka zamu rika rayuwa karazbe har mu mutuwa kwando. Allah ya baka yaure mutuwa kwando kuma? Kwarai kuwa. Yawai shine daga sama zaka rika ganin sa lafiya amma ta ƙasa diya zai. Shin daga cikin ku akwai wanda a damunar da ta gabata ya samu buhu 500? Allah ya baka yawan rai. Ai rabon ma da a samu buhu 100 a tarihi tun lokacin Sala na Bagara. Kun ji? To a cikin ku a unguwanninku adadin gida nawa suka rushe wannan damunar da ta gabata ko ba a yi haka ba? Idan kai daɗe iya ɓangare na kawai za a iya lissafa gidaje 50 wanda suka rushe, ko da za a rage lissafi za a sami guda 40 da wani abu. Kun gani ko? Kun san me jawo haka? Ga masana nan 'ya'yanmu ne kuma ma'aikata ne daga hukumar Akrisal. Rikaya yi musu bayani. To, matsalan dai baya wuce gurɓacewar muhalli da kuma sauyin yanayi. Ke yarinya ai in dandan wannan ne mu a gundumin mu tuntuni mun ɗauki mataki, babu wani mahaluki da zai ɗauko shara daga gida izo ya ajiye ta a ƙofar gida ko izubar da ita a ƙofar gida, sai dai ikai ta inda aka tanada don wannan abun. Ai mutum mun gama da wannan abun. Dakata Dalhatu. Asama'u, ƙare mishi bayani ya fahimci me ake nufi. Ranka ya daɗe, in ana maganar gurɓacewar yanayi ba ana nufin ƙazanta kawai ba, ana nufin yanda yanayin da muke da su ya lalace na zafi, sanyi da kuma damuna sakamakon sare bishiyoyi da muke yi da kuma ƙona dajika. A'a yarinya, mu sare bishiyoyi da ƙona itatuwa da muke yi ai ba matsalar zaizayar ƙasa ba ce, domin wannan harkar mu harkar neman abinci ce. Gawayin ɗiba ake ana shiga da shi birni ake neman kuɗi, kuma itatuwan su ma haka ake loda a manyan motoci, ana samun alhairai. To kaji inda matsalar ta faro kenan. Banda wannan fa akwai gine-gine da muke yi akan magudanar ruwa ba bisa ka'ida ba, da kuma zuba shara da muke yi a magudanar ruwa, wannan shine yake kawo mana ambaliyar ruwa da kuma zaizayar ƙasa. Wato dai in na fahimce ki yarinya, yawan zubar da shara a magudanar ruwa da gine-gine ba bisa ka'ida ba da kuma yanayin ƙone dazuzzuka da muke yi shi yake kawo mana ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa kenan. Shine matsalar. Allah ya maka albarka Mahmuda dan malam. Ka fahimci komai. Ko ba haka bane masana? Haka ne ranka ya daɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baka yawan rai kenan, in na fahimci ma matsalar daga kanmu ne. Mu muka jawo albarkar noman da ta zaizaye. Wannan haka yake. Kuma wannan shine dalilin da yasa na taron. Kun san menene mafita? Allah ya taimake ka, mafita ai ta inda aka hau ta nan ake sauka. To ga umarni a gare ku, kuma doka ce dokar ta ɓaci. Na farko a daina sare-saren bishiyoyi. Na biyu a daina zuba datti da kuma shara a magudanar ruwa. Sannan na uku a tabbatar da cewa ana yin dashen bishiyoyi. Idan aka yi wannan abun uku an zauna lafiya. Wannan sako ne na musamman daga shirin Kano Akrisal don inganta noma da muhalli saboda kaucewa illolin sauyin yanayi a yankuna masu kamfan ruwan sama waɗanda suke ƙarƙashin ma'aikatar muhalli ta jihar Kano.